ƙasashe 10 da aka fi amfani da wayan iPhone a duniya. A lamba na 10 muna da ƙasar China, kusan kashi 15 zuwa 12 na mutanen ƙasar suna amfani ne da wayan iPhone. A lamba na 9 muna da ƙasar Jamus wato Germany, kusan kashi 40 na mutanen wannan ƙasar da wayan iPhone suke amfani. A lamba na 8 muna da ƙasar Denmark, wannan ƙasar kusan kashi 65.8 na mutanen ƙasar da iPhone suke amfani. A lamba na 7 muna da ƙasar Norway, wannan ƙasar kusan kashi 44 na mutanen ƙasar da iPhone suke amfani suma. A lamba na 6 muna da ƙasar Sweden, wannan ƙasar kusan kashi 54 na mutanen ƙasar da wayan iPhone suma suke amfani. A lamba na 5 muna da ƙasar Australia, kusan kashi 55 zuwa 60 na mutanen wannan ƙasar wayan iPhone ne a hannunsu. A lamba na 4 muna da ƙasar Burtaniya wato United Kingdom, kusan kashi 52 zuwa 53 na mutanen wannan ƙasar da wayan iPhone suke amfani. A lamba na 3 muna da ƙasar Canada, kusan kashi 60 na mutanen wannan ƙasar da wayan iPhone suma suke amfani. A lamba na 2 muna da ƙasar Japan, kusan kashi 70 na mutanen wannan ƙasar iPhone ne a hannunsu. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 ƙasar da aka fi amfani da wayan iPhone a duniya ita ce ƙasar Amurka, kusan kashi 85 na mutanen wannan ƙasar da iPhone suke amfani.